To jama'a barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa fitar bidiyon Rahama Sadau na batsa ya firgita al'umma ganin cewa Rahama Sadau da 'yan masana'antar Kannywood ce. Za ka dai bidiyon Rahama Sadau ya kalwata social media wanda an ka hange ta cikin wani fim na English drama, ma'ana fim ɗin kudancin Najeriya wanda ake yi da Turanci. Ta yi wata shiga kuma haɗi ta sama yage kayanta ko kuma ɗebe kayan da ke jikinta. Wannan bidiyon dai ya tsorata wasu da dama a arewacin Najeriya, kasancewa cewa Rahama Sadau tana da magoya baya 100%, amma dai wannan bidiyon da ta fitar a cikin wani English drama ko kuma fim din Turanci to ya razana al'umma. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Rahama Sadau dai ta kasance yar wasa Hausa a farko, yanzu kuma Rahama Sadau an hange ta a cikin wani fim din India tun a baya, yanzu kuma ta ƙara fitowa a cikin fim din English drama wanda an gane ta da ita da wani kuma har tana kokarin cire kayan jikinta. Ta dai bidiyon kamar na tsaraici wanda bidiyon ya firgita ya tada ma mutane hankali ya kuma firgita al'umma, kasancewar Rahama Sadau musulma ce, sa'annan tana ikirarin da cewa musulma ce, tana karɓa sunan musulma kuma ba Hausa. Sai gashi ta yi ɗabi'u irin na Yahudawa, ta yi halaye irin na Yahudawa, ta yi ɗabi'a wadda ba ta da kyau a fina-finan da take yi ko a na Indiya. Ba ta yi harkar tsaraici tamkar irin wannan fim ɗin da ta fito a cikin Nigerian fim ba, wanda fim ɗin nata gabaki ɗaya mutane sun yi Allah wadda da shi. Rahama Sadau dai daman ba yau ta saba sakin wasu hotuna ko kuma wani bidiyo ba da aka fitar da shi ko kuma ya Allah wadda da shi, kuma bai hana ta ci gaba da shi ba. Za ka dai ana sa ran masana'antar ta Kannywood za ta ɗau wani mataki akan Rahama Sadau, duk da yake an hangi wasu shugabannin masana'antar na Kannywood sun kalli bidiyon kuma sun yi tir da shi, amma dai kawo yanzu ba a faɗi wani hukunci ba da masana'antar ta tanadar ma Rahama Sadau, ganin cewa duk wata mace wadda wani bidiyon ta na tsiraici ya fita to za a ɗauki mataki mummuna a kanta dangane da masana'antar ta Kannywood. Idan za ku iya tunawa, Safarawa ma wadda ke shiga cikin shirin wadda take cikin shirin kwana 90 wadda aka fi sani da Safiya Yusuf, ita bidiyon ta na batsa yasa aka kore ta daga cikin masana'antar ta Kannywood. Ta Rahama Sadau ma ta sakin wasu bidiyoka musamman cikin waƙoƙi wanda take shafar jikin wani wanda ake ganin cewa duk abubuwa ne wanda ba su dace ba. Yanzu haka dai bidiyon Rahama Sadau ya kalwata social media wanda take neman cire kayanta a cikin wani fim kuma tana tare da wani namiji wanda abin da ya bai yi daɗin kallo ba. Duk da yake masana'antar ta Kannywood ta fitar da kashe-kashen hukunce-hukunce, amma dai ana zargin cewa masana'antar ta Kannywood za ta ƙara nisanta kanta da Rahama Sadau, kasancewar Rahama Sadau ta canza wasu halaye da ɗabi'u waɗanda da ba su take yi ba. Idan za ku iya tunawa, Rahama Sadau tana sakin hotunoninta a cikin social media waɗanda hotunonin na neman tada husuma tsakanin masoyanta da kuma masu ganin ba ta yi daidai ba. Daman dai ita Rahama Sadau ta kasance tana son fina-finan Indiya da na Nigerian film, kuma gashi yanzu fina-finan da take yi har ta fara canza halaye da ɗabi'u ba irin na 'yan matan masana'antar Kannywood ba. Irin waɗannan bidiyokan da Rahama Sadau ke yi su ne ke sa ana suka ko kuma zagi ga masana'antar ta Kannywood, kasancewa Rahama Sadau ta yi fina-finai da dama a cikin masana'antar Kannywood, sai a ɗauka kamar cewa dukkanin 'yan masana'antar haka suke, wanda al'umma suna tafa kuskure ne sanadiyar yin hakan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mu to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.